Masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Fauziya Salisu Nasidi. I'm a trainer from BF Suma Pharmaceutical Company. BF Suma company ne wanda suke sarrafa magunguna herbal amma a zamanance, wanda ake producing magungunan nan a kasar America. So a yau a BF Suma muna da bangarori da dama da muke siyar da magunguna kala-kala. So akwai bangaren kashi, akwai bangaren digestive health wato su ulcer, akwai cardiovascular abin da ya shafi su hawan jini, matsalar brain da sauransu. So a yau zan taɓo bangaren da ya shafe mu mata. Mata mukan fuskanci kalubale da dama game da matsalar infection, ba ga matan auren ba kuma ga 'yan matan ba. Shi wannan infection dai akan same shi ta hanyoyi da dama. Ana iya samun infection ta ban ɗaki mai datti, za ka iya kamuwa da infection ta using underwears wato kaman pants masu datti, kan iya kamuwa da infection ta hanyar sexual intercourse, so wato mu'amala ta auratayya. So shi wannan magani wato Femicare Feminine Cleanser magani ne wanda aka yi shi domin waɗannan matsaloli da mata suke fuskanta. Na farko, Feminine Cleanser yana taimakawa wurin matsalar da take samun mata. Akwai mata da dama sukan samu matsala ta ƙaiƙayi a al'auransu, sukan samu matsala ta ruwa ya dinga fito musu mai wari, sukan samu matsala ta irritation ko zafi a yanayi na mu'amala ta aure. So wannan maganin Femicare ana iya amfani da shi domin a warkar da waɗannan matsalolin. Misali, kuka ɗauko Femicare ɗin, gashi nan it's liquid, kamar ruwa kenan. So akwai murfi a kan shi. Wannan murfin za a zuba liquid ɗin Femicare a ciki, murfi 4. Idan aka zuba murfi 4 za a sa a roba da ruwan ɗumi. So idan mace budurwa ce za ta shiga cikin wannan ruwan ɗumin daga kwana 1 zuwa kwana 7. So akan iya amfani da wannan Femicare ɗin as treatment, kuma akan iya amfani da shi as prevention. So idan za a yi amfani da shi as treatment za a yi zuba shi a ruwa, ana shiga for kwana 10. Amma idan za a yi amfani da shi as prevention, a duk lokacin da mace ta gama al'ada za ta yi amfani da wannan Femicare ɗin. In budurwa ce za ta zuba a ruwa murfi 4 ta zauna a ciki, wato sit bath. Idan kuma mace ta kasance mata aure ce, akwai abin da muke kira Dutch a ciki. So wannan murfin za a zuba Femicare ɗin nan murfi 2 a cikin wannan Dutch ɗin. So idan aka zuba murfi 2, akwai yanda ake buɗe shi, sai a ɗura maganin a ciki murfi 2, sai a haɗa a sirka da ruwan ɗumi a cika roban. So idan aka cika roban, sai mace za ta yi inserting ɗin shi. Idan ta yi inserting ɗin shi za ta matse kafanta. Idan ta matse kafanta for minti 3, sai ta buɗe kafar. Idan ya fito sai ta kuma ɗauraye abin da ruwa mai kyau, ruwan ɗumi, sai ta ƙara ruwa a ciki ta kuma dutching. In ta kuma dutching sai ta kuma rufe kafanta. In ta buɗe after 3 minutes ya zama ya ɗaurayo maganin kenan. So haka ake amfani da Femicare. Ga matan aure za su using wannan, ga 'yan mata za su using sit bath. Sannan kuma waɗanda bai kamata su yi amfani da wannan maganin ba su ne mata masu ciki da kuma matan da suke shayarwa. Su mata masu ciki, saboda shi wannan maganin apart from treatment ɗin da yake yi, yakan iya matse mace ta yanda idan ta zo haihuwa za ta iya samun matsala ta kasa haihuwa saboda wurin ya riga ya matse. So shi yasa ba a so mace mai ciki ta amfani da shi. Amma idan mace, sannan kuma macen da take shayarwa, a cikin ingredients ɗin da aka yi amfani da wannan magunguna akwai wanda zai iya tsinka mata ruwan nono, ya ɓata mata ruwan nono, so bebinta zai samu matsala idan tana shayarwa. So shi yasa ba a so mata biyu su yi amfani da wannan product ɗin. Sannan furthermore, office ɗinmu yana nan a Kano, number 7C Khadija House, Zaria Road, daura da Audu Bako Secretariat.